To fa wata sabuwa yanzu fitaccen jarumi a kafafen sada zumunta Abis Fulani ya fito ya ƙara tona asirin shugabannin Najeriya a kan abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya na rashin tsaro. Duk da dai shi Abis Fulani kowa ya san ɗan Najeriya ne, amma kuma mazaunin ƙasar waje, tunda dama ya fita ƙasashen waje ne domin ya yi karatu. To amma kuma yanzu jama'a da dama sun san shi ne a kafafen sada zumunta, shafin TikTok, Facebook, YouTube, Instagram. Lalle duka yana da shafuka a wa'innan platform inda yake fitowa yake kawo labarai kala-kala. Wani lokaci ya kawo da harshen Turanci, wani kuma lokaci ya kawo da harshen Hausa. Duk da dai labaransa na harshen Hausa ya fi na harshen Turanci yawa, inda da dama za ka ga wasu abubuwa wanda suka shige wa mutane duhu. To Abis Fulani yana fitowa ya yi bayanin su filla-filla. Kuma kafin ka samu labari ma a BBC, to lallai idan ka shiga shafin Abis Fulani za ka samu ingantattun labaru, wanda kuma sai ya yi bincike shi ma tabbatar da gaskiyar labari kafin ya kawo. Haka kuma yake yi ko da wani lokaci. Kuma wannan jarumi Abis Fulani lallai jama'a da dama suna jinjina mishi, ganin irin ƙoƙarin da yake na kawo labarai kyauta ba tare da ka bashi ko ƙwandala ba, zai kawo wa'innan labarai. Shi dai Abis Fulani lallai yana daga cikin matasa na arewacin Najeriya wanda yake ƙoƙari ko da wani lokaci ya ga matasan Najeriya sun samu nasara a rayuwarsu. Kuma mutum ne wanda ya ce lallai in Allah ya so yarda yana son ya yi karatun da har sai ya zama farfesa kafin ya dawo nan ƙasarsa Najeriya. Shi dai wannan abun da ya faru a jihar Neja, Abis Fulani lallai shi ya ce lallai ya yi mamakin irin wa'innan abubuwan da ya ga suna faruwa a arewacin Najeriya, musamman yadda ƙasar nan tamu ko da wani lokaci ake ikirarin lallai tana daga cikin ƙasashen duniya wanda take da arzikin sojojin sama da sojan ruwa da sojan ƙasa. To amma kuma kwata-kwata ga sojojin muna da su, amma kuma amfani da ya kamata lallai a ce suna yi mana a ƙasar nan kwata-kwata shine ba sa yi. Tunda yanzu kuna ganin a cikin satin nan lalle a jihar Borno wani janar ɗin soja tare da shi da yaransa, bayan sun je dajin Sambisa sun kai ma 'yan Boko Haramun hari, suna kan hanyar su ta dawowa, haka aka tare su saboda tsabar rashin imani aka buɗe musu wuta, gaba ɗayansu aka halaka su. Banda wannan ana cikin jimami, ba a gama wannan jimamin ba sai kuma wani abu ya zo ya sake faruwa, inda kuma a ƙarshe aka ce lallai jihar Kebbi an sace ɗalibai 25. Kenan ana cikin jimamin irin wa'innan abu da aka yi na rashin mutunci na sace wannan ɗalibai kimanin 25. Sai kuma yau aka waye gari shi ma yanzu jihar Neja lallai an ce an sace mutum 52. A wata majiyar ma lallai an ce an sace sama da mutum 100, wanda Allah ne kaɗai ya san iyakar ɓarnar da aka yi. Sai dai kuma kamar cikin wannan rahoto da Abis Fulani yake kawowa, lallai sai dai shi gwamna jihar lallai an ce kwanakin baya ya ba da umarni a rufe wannan makaranta. To amma kuma daga baya su waɗanda suke da iko da wannan makaranta suka zo suka buɗe ta ba tare da sanin gwamnan jihar ba, inda kuma wannan makaranta dama an ce ba makaranta ce ta gwamnati ba, a'a makaranta ce private. To kuma yanzu gashi an zo an yi wannan aika-aika, to kaga yanzu a zahiri babu ruwan gwamnati. Kuma yanzu wa'innan ɗaliban da aka ce yanzu an riga an sace su, Allah kaɗai ya san iya baƙin cikin da iyayensu za su shiga ciki. Domin kuma wannan sace-sace na 'yan mata a ƙasar nan tamu Najeriya ba wannan ne farko ba, a'a dama an sha yi da dama, musamman a nan arewacin Najeriya. Kusan duk wata jiha da ka sani in ne ta arewacin Najeriya ne, babu jihar da 'yan bindigan nan lalle ba su shiga ba suka saci 'ya'yan mutane. Kuma da dai wannan abin kamar abin ya lafa, to amma kuma yanzu abin ya dawo sabo. Duk da dai yanzu halin da ake ciki lalle shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lalle ya ba hukumomin tsaro su yi bakin iya ƙoƙarin su domin a samu an tabbatar da cewa an ceto wa'innan yara ba tare da sun yi ko wani ko ne ba. To amma sai dai hakan lalle abu ne mai matuƙar wahala, domin abin da ya fi kamata lalle shugabannin ƙasar nan shi ne su yi duk wata makaranta yanzu ya kamata a dinga zuba masu gadi domin a samu a murƙushe wa'innan 'yan bindigan. Abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya yanzu duk wani abu da ka san ana yi na arziki, 'yan bindigan nan sun shiga wannan abu sun lalata shi. Domin yanzu duk wasu dokoki da kake ganin yanzu a tsaurara su a ƙasar nan saboda 'yan bindiga ne. Hatta kaga rajistar layi da ba a yi, 'yan bindiga su ne suka zo suka matsa mutane lalle akan sai an yi wannan rajistar layi saboda wannan sace-sace da suke lalle. Dalilin haka gwamnati ta lalle sai an yi wannan rajistar layi. Banda shi kuma yanzu kuna ganin aka zo aka dinga hana hawa mashin, kuma duk 'yan bindiga su ne suka jawo wa'innan matsaloli. Kuma da an so ne dai da ai maganin wa'innan 'yan bindiga, wanda kuma duk irin wannan hane-hane da gwamnati take yi lalle
kwata-kwata ba shi zai bada mafita ba, ko ba zai taba hana wani 'yan bindigan lalle su yi wani sace ba. Abin da ya fi kamata shine in dai gwamnati har da gaske take lalle tana son a yi maganin wa'innan 'yan bindiga shine lalle a zuba sojoji cikin daji lalle duk inda aka san wani 'yan bindiga suke lalle a kakkaɓe su. Idan kuma babu da na'urori a ƙasar nan wanda za su iya nuna wa'inda 'yan bindiga suke lalle, to ya kamata ƙasar Najeriya lalle ta fi ƙasashen waje ta haɗa hannun Turawa lalle a nemo manya-manyan kyamarori inda za a iya dasa su ko'ina, wanda duk inda wani mai aikin ɓarna ke lalle za a iya hango shi ba tare ma da an ji dadin ba, kuma za a iya tura makami daga nan lalle ya kashe shi. Domin tun da asa lalle ƙasashen waje inda suka ci gaba lalle suna da jirage marasa matuƙi, wanda duk inda ake wata ta'addanci lalle daga fadar gwamnati za a iya harba shi ko daga barikin sojoji har zuwa inda ake wannan aikin ɓarna ya murƙushe wayannan masu ɓarna. Amma mu na ƙasar tamu Najeriya mafi yawanci shugabanninmu sun fi ido a zalunci ne, sun fi ido lalle idan sun hau mulki lalle su kwashe dukiyar ƙasa su cinye. In yi son mu talakawa duk azabar za mu shiga ciki mu shiga cikin ta. Abin da ke faruwa kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zan kawo tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha bidiyon na kai lakin. Muna godiya sosai ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da kowa ya sani an ƙara waye gari da cewa fa 'yan ta'adda sun shiga makaranta a jihar Niger sun kwashe ɗalibai kimanin 52. Shin ni kai nake wannan tunanin me yasa ta'addancin yayi tsamari biyo bayan fircin Donald Trump? Anya ko babu abin da ke faruwa a ƙasa? Wal kamar da kowa ya sani ko in ce waɗanda ba sani ba, an waye gari da hari fa mummuna a jihar Niger, a inda 'yan ta'adda suka shiga makaranta suka sace ɗalibai kimanin 52. Kuma wannan makarantar Catholic Church ce, wato mabiya addinin Kiristanci. Yaran suna shekaru tsakanin 6 zuwa dai 18-19. Ta bangaren gwamnatin Niger kuwa sun ce bangaren da wannan makarantar take fa babu tsaro, kuma tuni daman sun ba da umarni duk wata boarding school da ke wannan waje fa a rufe ta. Wannan makaranta suka bude ba tare da izinin gwamnati ba, ko in ce ba tare da gaya wa gwamnati ba. Ya of course ya kamata ce makarantar sun faɗa kafin su bude, amma wannan information din bai da muhimmanci a wajen mu. Babbar tambayar da muke anan akan me ake sace yara? In ban da ma lalacewar Najeriya, ta yaya za a ce a sace rai kimanin 52 kuma a kasa gane inda mutum ya buya ko yake a Najeriya? Ina ga tunda ake ta'addanci fa ba taɓa yin irin wannan ba. A cikin kwanaki 3-4 fa an yi satan mutane, an kai hari coci, an kai hari makaranta, an sace musulmai, an sace kristoci. In yi Allah ware da wannan abu, kuma muna ƙara tuntuɓar gwamnati da cewa fa a ɗauki mataki domin kada tura ta kai bango. Mun ta gaskiya fa inda kana Najeriya yanzu baka tsira ba, baka fi ƙarfin wannan shirman ba, because idan kai kana tunanin kana gida baka fita, har gida ma zuwa sace mutane, kana hawa kan titi kana kaiwa kana kawowa, to sai dai fa kai addu'a. Dan haka ga mu haɗa murya da baki, dan haka ya Allah ka mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ba mu da gidan da ya wuce Najeriya, ba mu da gidan da ya wuce ta. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago da ya gaggawan yin murabus daga mukaminsa na gwamnan jihar Niger, saboda ba zai iya rike mu al'ummar jihar Niger. Al'ummar Najeriya assalamu alaikum. Jiya 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025 cikin dare an sace ɗalibai na makaranta mutum 53 a ƙaramar hukumar mulkin Agwara. Wannan makaranta ne mai zaman kansa, bi ma'ana private school. Kwatsam yau 21 ga watan Nuwamba, yau Juma'a kenan, sai ga sakataren gwamna na jiha SSG yana mika alhakin sace wayannan ɗaliban ga hukumar wannan makarantar. Dalilin da sakataren gwamna ya bayar shine a kwanakin baya gwamnatin jiha ta umarci kulle wannan makarantar. Gwamnatin jiha ba ta san an buɗe wannan makarantar ba. Yana cikin dalilan da ya sanya sakataren gwamna ya ba da hakkin sace wannan ɗaliban akan wannan makaranta. A matsayin gwamna na jiha ka ba da umarni a kulle makaranta, aka kuma buɗe makaranta. Gwamna baka sani ba, sanatan wannan yanki bai sanar da kai ba, dan majalisar tarayya na wannan yanki bai sanar da kai ba, dan majalisar jiha na wannan yanki bai sanar da kai ba, ciyaman na karamar hukuma, kansila da kwamishina da kuma masu ruwa da tsaki na wa'annan ƙananan hukumomi duk ba su sanar da kai ba. Kenan baka ma san halin da jihar kai ke ciki ba, saboda bai yiwuwa ni Nura Yarima ina gwamna in ba da umarni a kulle makaranta wani ya buɗe. Wallahi babu shi a jihana, babu wannan mutumin. To matukar ko ba zan san ababen da ke tafiya a jihana ba, ai ya kamata ko in yi murabus. Amma wani zai fassara maganar da Nura Yarima nake yi a matsayin cin mutunci ko cin zarafi. No, gaskiya ce. Kuma duk jihar Neja babu wanda ya kai ni son gwamna Umar Bago, saboda na fi makaraban gwamna son gwamna, saboda ku kuna jin tsoro ku fito ku faɗa masa gaskiya. Kuma ina son ku gane cewa Bago ba ubangiji bane ba, mutum ne kamar mu. Opportunity ya kai shi gwamna, kowa na iya zama gwamna a kusan kowane lokaci. Ku fito ku faɗa mu mai girma gwamna gaskiya, ya gyara kurakuransa dan jihar mu ta zauna lafiya. Mai girma gwamna matukar ba za ka iya rike al'ummar jihar Neja ba, kurin kai murabus.